yanzu haka a duniya muna da waɗannan tsarake-tsarake na cryptocurrencies ko digital currency wanda ba a ganin su, wanda mutum ya kirkira ta hanyar kwamfuta. Ta waccan hanyar ana da su sama da 2000. don haka wannan pi ɗin da kuke ta magana a kai na 2000 da wani abu ne. Kafin a zo kansa akwai waɗansu tukunna da yawa a layi, waɗanda wasu su ma ba a musu farashi ba, kamar yadda har yanzu ba a yi wa pi farashi ba. Har yanzu in ka duba za ga su farashinsa a dala 0.00, don haka bai da kuɗi ko kuma tukunna, amma ana ta tarawa, kuna ta mining, ana ta haƙan kuza. Kuna fahimta ko? Wannan shine abin da ya jawo harkar cryptocurrency zuwa yanzu. A yanzu hakan nan da nake muku magana, bitcoin din nan guda ɗaya, wannan na duba shi karfe 3:30 da suka wuce yau din nan, yana dala 19,000 kwaya ɗaya da 145. Na kuma buga nawa ne dala take a black market a karfe 3:30 na yau, na samu average inta tana naira 730. don haka idan kana da bitcoin kwaya ɗaya, kana da naira miliyan 13 da 975,850 idan kana da bitcoin kwaya ɗaya. Wani kuma yana da bitcoin 1000, wani yana da bitcoin dubbai. don haka nawa kudinsa yake? Wannan shi yasa mutane suka yi ta sa jarinsu a cikin harkar cryptocurrency, wanda yanzu yana daga cikin hanyar da ake hada-hada ta kuɗi mai girma, kuma wanda mutane da yawa suke samun arziki cikin sauƙi a wannan hanya a yanzu a duniya. Kun ji menene cryptocurrency? To yanzu mu ɗauko darasinmu na background ɗin farko na da na albai, sai ku ɗauko wannan cryptocurrency sai mu haɗa su aure mu ji auren zai yiwu ko ba zai yiwu ba. Menene hukuncin cryptocurrency a musulunci?